Labaran safiyar Lahadi 16 ga watan 7 shekara ta 2023 miladiya, wanda ya daidai da 28 ga watan 12 shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga takaitattun labaran duniyar tare da ni mai karantawa Muhammad Idris mai barkono. Shugaba Tinubu ya yi kira da a kawo ƙarshen juyin mulki a faɗin Afirka gabaki ɗaya. Gwamnatin Kano ta musanta rahotannin da ake cewa ta soki shugaban ƙasa Tinubu akan tsarin raba biliyan 500 ga ƙananan masana'antu a faɗin ƙasar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya musanta labaran da ake yadawa na cewa zai yi takara a shekara ta 2027. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar AAC Omele Sowore ya yi watsi da tuhume-tuhumen da DSS ke yi wa Godwin Emefiele. Gwamnatin jihar Imo ta sanar da ƙarin albashi 10,000 ga kowane ma'aikacin jihar domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi a faɗin ƙasar. Mutum 10 ne suka mutu a wani hatsarin mota akan babbar hanyar Jabbe Bode a jihar Kwara. Uba ya hallaka ɗansa akan cacar baki a jihar Akwa Ibom. Matar fitaccen ɗan kasuwar nan Alhaji Dahiru Mangal ta riga mu gidan gaskiya a ranar Asabar 15 ga watan Yuli. An gudanar da zanga-zangar adawa da sauya tsarin mulki a jamhuriyar Afirka ta tsakiya. Amurka da Japan da tarayyar Turai na fuskantar yanayin zafi da ba su taɓa gani ba. Rahotanni na bayyana cewa an garzaya da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zuwa asibitin domin duba lafiyarsa. Bello Walce zai yi murabus a matsayin sakataren tsaron Birtaniya. Bangarori da ake faɗa da juna a Sudan sun dawo tattaunawa a Saudiya. Za a gabatar da Messi ga magoya bayan Inter Miami bayan ya sa hannu a kwantiragi zuwa shekara ta 2025. Ƙungiyar West Ham na son ta karɓi Aaron Henry Mago daga Manchester United. To duka anan muka kawo takaitattun labaran safiyar na Lahadi, sai kuma da yammaci inda za ku ji mu dauke da wasu sababbin rahotannin. Ni Muhammad Idris mai barkono nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi.